Bismillahirrahmanirrahim. Gani nan tare da injiniya Buba Galadima, wanda yana ɗaya daga cikin shahararrun dattawa a Najeriya, kuma kazalika a iya saninmu muƙarrabin marigayi tsohon shugaba Buhari, wanda Allah ya yi wa rasuwa, kuma yanzu ake ci gaba da karɓar gaisuwar wannan rashi. Injiniya Buba Galadima, mun zo mun gaishe ka. A takaice ya ka samu labarin rasuwar tsohon shugaba Muhammadu Buhari? To, Man Nasiru, ina zaune a cikin abokanan hirata, sai wani ya buɗe wayarsa, sai ce don Allah ku dakata, akwai muhimmin sanarwa. Sai muka yi tsit, wani irin sanarwa ne wannan? Sai ce da mu yanzu aka wallafa a shafin yanan gizo-gizo cewa Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya General Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti a London. To, kamar yadda ka sani, yana fama da laulayin jiki, amma ba mu taɓa kawo mutuwa sa kusa-kusa ba. Saboda haka dukanmu da muke zaune mun samu abin da ake kira ɗimuwa, da abin da turawa za su iya kira shock, da jin wannan labari. Dukanmu muka yi masa addu'a, muka kuma yi masa fata na karɓan bakuncinsa daga Ubangijinmu Subhanahu wa ta'ala, bayan mun yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muka sani, ita mutuwa tana kan kowa, kuma turba ce wanda aka ɗau ransa bai yi sammako ba, shi kuma wanda aka bari a baya bai yi jinkiri ba, ko yanzu ne ko anjima ko gobe ko wani lokaci, dukkan mai rai yana sai ya ɗanɗana mutuwa, fi kulli nafsin za'iqatul maut. So, mutuwar tasa ta kawo mana darussa iri-iri. Injiniya Buba Galadima, wato a iya sani na tun lokacin da shi marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya shiga siyasa, ya tsaya takara a 2003, 2007, 2011, har yi nasara a 2015, a farkon wannan siyasar har zuwa misali ma ce 2011, ba wanda ya fi ambatar sunansa da faɗan irin ayyuka ko in ce halayensa na gari a zaɓe shi irinka. Tina mana farko me ma ya fara haɗa ku da alaƙa ne har ka yi ta tallata shi har 'yan Najeriya suka karɓe shi a 2000? To, Nasiru, komi da ka sani na duniya yana da mafari kuma yana da iyaka. Wannan tambaya da kai, kai ka fi kowa sanin abin da ya auku, domin idan akwai wani wanda ko wasu ko wata maɗaba'a da ta tallata Janar Buhari, bai wuce gidajen rediyo na wajen Najeriya ba, musamman BBC, Voice of America, da Radio Deutsche Welle. Daga baya, gidan rediyon Faransa, RFI, Radio France International, ita ma ta shiga ciki. Of course, ba za mu yi mantawa da irin gudunmawar da Radio Iran da abin nan na Egypt, muryar Alƙahira suka yi ba.
ku muka yi amfani da ku kuka faɗakar da ko menene kyawawan hali da ayyuka na General Muhammadu Buhari. Kamar yadda aka sani, akasarin ƙasashe masu tasowa, gwamnatocinsu ba sa barin kafafun labaransu su yaɗa ra'ayi na 'yan adawa ko na 'yan hamayya. Ku kuka shafa wuyanku jini, kuka yi mu'amala da mu, Allah ya sa al'ummar Najeriya suka fahimci abin da muke ciki ko kuma kowaye shi General Buhari. Of course, General Buhari ya shiga siyasa a wata gaba da arewacin Najeriya take cikin kakanikayi. Wato a lokacin da General Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasa da ma ƙuri'ar mutanen arewa. Amma sai muka gane cewa ɗabi'unsa na ruguza arewa ne da ayyukansa na ruguza arewa ne, duk da mutanen arewan ne suka cire shi daga kurkuku, suka mara masa baya, cikin ikon Allah ya zama shugaban ƙasa. Duk da adawa da ya samu daga ƙabilarsa ta Yarabawa, duk da waɗansu maƙwabtanmu da suka sha wahalan irin waɗannan mutane, kamar mutanen Kamaru ta Arewa, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Mai Kano, wanda shi ne a lokacin Ahijjo yake ministan tsaro. Ya zo ya samu General Abdulsalam Abubakar da sauran manyan arewa a lokacin cewa mai hattara, kar mai kuskuren da Ahijjo ya yi da ya kawo Paul Biya. Ya ma nuna musu cewa duk da kusancinsu da Paul Biya, har ma yanzu ba su amin da Ahmadu Ahijjo, har zuwa yanzu ba su san ma inda aka binne gawarsa ba. Saboda haka mutumin da ɗan arewa ya ɗaure ya sa shi a kurkuku, in fa muka fito da shi za mu yi da na sani. Janar Abdulsalam bai ji wannan shawara ba, ya ce ai Najeriya ba kamar ba ne, kuma 'yan arewa ne za su ɗaurewa Obasanjo gindi, dole ya yi abin da zai faranta ma arewa rai. To amma kai ka sani, in za a iya tunawa, daga hawansa babban goron da ya fara bamu shine dukkan wani ɗan arewa soja da ya ɗanɗana mulki ya kore su a soja. Dukkan wani ɗan arewa ma'aikacin gwamnati wanda ya san abin da yake yi ya kore su. Sa'annan ƙungiyarsu ta Yarabawa wacce ake kira Oduwa People's Congress, OPC, aka sakar mana mahaukacin kare, suka faɗawa 'yan arewa a kudu maso yammacin Najeriya. In za ku iya tunawa, an kakkashe mutanen arewa wanda ma ba za su iya kirguwa ba. In za a iya tunawa, iyalan Abacha da makarraban Abacha duka ya sa kwaɗo ya kulle su a kurkuku. Duk da faɗakarwa na kotu na a sake su ko a ba da belinsu, duka wannan ya ƙaƙara. To shi yasa waɗansu daga cikinmu muka gani cewa ya kamata mu takawa Obasanjo birki. Takawa Obasanjo birkin nan shine mu kawo wani mutum mai ƙarfi daga arewa wanda za mu sa a gaba ya firgitar da shi. Don a lokacin ma ana cewa ya ce, ba tabbas
cewa in ya gama da mu aka saki mulki a kofar gidan ɗan arewa bai iya samun ƙarfi da zai iya mara da ya ɗauko mulkin. To wannan shi yasa waɗansu mu, ni kaina ina kan gaba, muka kira taro a Kaduna a gidan wazirin Dutse yanzu Alhaji Bashir Dalhatu kusa da gidan General Ibrahim Badamasi Babangida, muka tattauna na hanyar da za mu taka wa Obasanjo da OPC birki. Sanin kowa ne, akwai ranar da OPC suka ɗauko motoci daga Lagos da Ibadan fiye da 500 suka kawo hari a Ilorin cewa sai sun kori sarkin Ilori, wanda suke zargin cewa Bafulatani ne. To wannan ya tada mana hankali. A takaice dai wannan na ɗaya daga cikin yawa injiniya, muna jin wannan tarihin da kake bayarwa. A takaice dai muka yi amfani da dattawa irin su Alhaji Ahmad Yaro, suka je suka yi wa General Buhari huɗuba na ya fito ya kwaci mutanensa. To yadda aka yi kenan, General Buhari ya shiga siyasa, bai samu nasara a take ba, har sau biyu sau uku yana gwadawa, amma akwai nasarar da ya samu. Tun daga lokacin da muka je muka karbe shi a Daura, aka yi gangami, gwamnatin Obasanjo ta tsorata, ta ɗimauta, ta kiɗimu. Daga nan Obasanjo ya fara sassautawa mutanen arewa, aka taka wa OPC birki. To ai kaga ko ba komi, mu a abin da muka ɗauko shi ya yi, an samu nasararsa. Injiniya Buba Galadima, akalla akwai watakila wani labari guda ɗaya ko biyu da zaka tuna da faruwarsu, misali abin da ya haɗa ka da shugaba Buhari, wani abu da mutane kunnen su bai taɓa ji ba, wanda wannan lokaci zaka so ka faɗa. Na san General Buhari da daɗewa, don ko ba komai ka san dai ya yi gwamnan jihar Arewa maso gabas, wacce ta kunshi Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Yobe da Taraba. To ya yi gwamnanmu, kuma ka sani cewa shi kansa ya yi shugabancin Najeriya, kuma a lokacin da yake shugabancin Najeriya, a matsayinmu na waɗanda suke kiran kansu masu ra'ayin ci gaba, mun yi murna da waɗansu abubuwa da ya yi na ƙaƙame mutanen da a lokacin muke gani cewa su suka hana ruwa gudu a ƙasar. Akasarin talaka da 'yan makaranta masu zafin kai sun ɗauka cewa wannan fa abin da ya yi ya mai da dukkan ɗan Najeriya ke matsayinsa na gaskiya, ba wani ya yi tunƙaho ya taka ka
in kai magana ya gaure ka da mari ba. To wayannan na ɗaya daga cikin dalilan da muka duba har muka ce mu sa shi a gaba, domin in har Allah zai sa yayi nasara to kaga talaka ya huta, wanda ubansa ba kowa ba yana iya zama wani abu. Akasarin duk masu zafin kan neman canji da gurguzanci irin nasu ra'ayi kenan, kuma ai farin jininsa a gun talaka ma wannan din ne, karya waɗanda suka take musu wuya suka hana su numfashi. To waɗannan shi ne ma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa da muke neman wanda za mu sa a gaba, ko da yake a lokacin an tuntuɓi mutane irin su Umar Shinkafi, irin su Sunday Awoni, amma dai shi ne ya dace da zamanin. Saboda haka kuma ni na samu rigima da shi da daɗewa. Na ɗaya dai da ya mana juye mulki a gwamnatin MPN, ina ɗaya daga cikin mutanen da aka kama. To a mutanen da aka kama, in na gaya maka yadda na fita daga kurkuku za ka yi mamaki. Na so muna cikin wani gidan abin da ake kira detention ko prisoner ko wani abu, gidajen 'yan majalisa na Barna a lokacin yana gwamna a Maiduguri. Da ni da wana wanda yake chairman na Federal Palace Hotel, Lagos Tourist Company of Nigeria. Sai na rubuta takarda wa Kanal Dogon Yaro a lokacin, bai zama brigadier ba, cewa an kama mu an ajiye mu a nan, kuma ana kai waɗansu mutane suna biyan kuɗaɗe lokacin 50,000, tafi miliyan 50 ɗin yanzu, suna ba da kuɗi ana sakin su. Saboda haka duka ƙarya ne ma, yaƙi da cin hanci da rashawa da ake yi. Kuma na nuna masa cewa ni fa na san Buhari nan da Idegbo duka mun yi aiki da su a Maiduguri, tunda ni ban yi sata ba dole a sake ni, in an sake ni kuwa za su ji abin da yake aukuwa. To da aka kai takarda barikin soja inda Dogon Yaro brigade commander yake, sai ina tsaman bai karanta ba, sai da yake cin abinci a gida. Ya karanta, da ya dawo yana fita daga mota sai gaya direbansa da odilinsa cewa a je inda ake rike da mu a ɗauko ni. Tutar ma na brigade commander ba a cire daga jikin motar ba, aka zo aka shiga cikin inda muke, ana ihu ina Buba, duk waɗanda muke kulle kowa ya fita a guje ya shiga ɗakin sai kulle. Sai na gaya ɗan uwan na cewa ka tattara kayan ka mu tafi. Shi bai sa abin da ne ba, sai ya ce ha to shi ba kira shi ba. Na ce ba ruwanka, idan fa baka bi ni ba sai ka shekara ana. Wallahi Nasiru El Hikaya muna zuwa, domin daman shi barikin nashi yana sama kaɗan daga inda aka rike mu. Muka same shi, ashe bai shiga ma ofis ba, tun da ya fita a motar yana tsaye. Aka taho da ni, da zuwa sai ya ce mu tsaya a can kar ma mu iso gunshi. Ya ce a fidda mu daga motarsa da tuta fa. Aka fitar da mu da tuta, muka fita, sai ce kar mu zo gunsa, mu tafi. To kaga yadda na fita daga an sallame ku kenan. An sallame mu kenan har yau. Allah ji kansa, shi ma Alhaji Musa Kazir dan uwan na da muka fita da shi yana ta mamaki. Allahu akbar. Ta yadda muka fita kenan daga wannan kamu da aka yi mana, aka yi wa 'yan siyasa a lokacin da Buhari ya karɓi gwamnati a hannunmu, gwamnatin Shehu Shagari. Na biyu, ya zo ziyara a Maiduguri, yana bin state kwanansa 5. Mutane suna zato cewa ni yanzu ne na fara rigima. Rigima tana da asali, tana da tushe, kuma na daɗe ina yi. Allah dai ke kubutar da ni daga waɗansu abubuwa. Sai na je aka ɗauke ni a NTA, ina fata za a iya in wannan kasar NTA da za a sa shi
mutane su gani za su yi mamakin ni wani irin mutum ne. Kazan ko sunan Buhari ba iya kamawa don tsoro da igdegbo a lokacin na shiga NTA. Buhari yana zaune da ADC shi Mustapha Jakolo, kawai na rinka ragargazarsa na ce ƙarya suke yi soja da suka ce sun rufe boda, ba a fitar da kaya ko ba a shigar da kaya. Ana fitar da kaya, ana shigo da shi, kuma ma wanda za a bayar da escort bayan ya biya brigade commander shi ma sai ya ba da kuɗi na a sashi escort ɗin. Na ce a lokacin idan aka je abin nan N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, da Bangui, babban ƙasar Central Africa, aƙalla za a samu motocin da suke ɗauke tankuna na mai guda 500. Na ce na Najeriya idan ba aka kirga bai kai 500 ba, in an zo a kai ni kasuwar Litinin a Maiduguri Monday Market a harbe ni. To Jakolo aka ce lokacin ya tashi cewa zai je kamo ni, sai Buhari ya ce zauna, yana sauraro, ya masa hannu ya zauna. Sai da na gama kaf, Buhari ya ce a kyale ni. Bayan kwana 5 da ya koma Lagos, ziyarar da ya kawo, ina tsamman ana wazato ya sa 'yan sandan ciki ko DSS sun je harfar Lomin da watan N'Djamena kenan da Bangui, suka yi wa masa bincike. Wata ran kwatsam sai muka ji labari cewa sojoji sun zo da Hercules plane sun kama brigade commander Colonel Chris Ogokwe, suka sa masa ankwa, suka ɗauke shi zuwa Lagos. Bayan wata 3 aka yi masa shari'a, aka yi masa dismiss. To kaga tabbacin watakila an yi bincike, an tarar cewa yana da hannu, kuma sun ga irin motocin da suke tafiya. Aka yi masa dismiss daga soja. Colonel Chris Ogokwe, bayan Babangida ya ɗauki gwamnati, sai ya yi mai da dismissal nashi zuwa ritaya, ya naɗa shi shugaban ƙididdigan National Population Commission. To kaga wannan rigima ce wanda a lokacin da na yi wannan magana, ni ban zaci akwai wani mahaluki a Najeriya zai wa Buhari wannan karar tsaye ba. Ya kwana lafiya. Kwarai da gaske, har da mun shari akan gado. Wato injiniya da a takaice, inda Allah ya halice ka, kai ma kawai ganin kanka kake kana yin irin waɗannan abubuwa, ko daga gidanku ne ka gaji wannan hali? Mu dai Badawa duk Hausawa sun sani irin mu ma ake bade babu rago. In ka ga bade rago to yana da garwaye. Mu musamman waɗanda kakanninmu suka yi yaƙi irin na jahiliya, har yanzu ina gaya wa 'ya'yana, ina bugun kirji cewa asalinmu mayaka ne. Shi yasa ake kiran kakana wanda aka sa sunan shi Kacala Buba. Kacala din nan wato shugaban dakaru ne, kamar yadda kana ji 'yan bandit suna kacalawa ne. To irin wannan kacalan ai dakare ne na yaƙi irin na jahiliya. To ba shi ne magana ba, ni dai kawai haka Allah ya yi ni. Kaga ina yaro, na yi dambe, na yi kokuwa, na yi shaɗi, na yi wasa da maciji, na yi wasa da wuta kasko ana ɗorawa a kaina a kasuwan Jajimaji. Ina ɗan yaro, ban kai shekara 9 ba. Ba ni da tsoro a lokacin, amma ni abin da ya fi ba ni tsoro shine bakina. Nasiru, akasarin abubuwan da na yi hange na faɗa, 9 cikin 10 sai sun ɗauku. Bari in baka misali da abu ɗaya da ya auku kwanan nan. Kwana 3 kafin rasuwan General Buhari, waɗansu podcast sun yi min interview, suka ce da ni, to in mun haɗu da Buhari mai zan iya gaya masa? Zan ce su ba za mu haɗu da shi ba. Me yasa ba za ku haɗu da shi ba? Nace sai dai in za mu haɗu a lahira. A duniya
ba za mu haɗu da shi ba. Suka ce me yasa? Sai na ce to inda yake zuwa ni ba zan je ba, inda zan je shi ba zai je ba, to wace hanya ce za ta haɗa mu? Hanyar mota daban, hanyar jirgi daban. Hanyar jirgi daban. Ni kuma ba zan je gidan shi in gaida shi ba, shi ko ba zai je gidana ba. An mai da su amanan ɗana bai zo ba balle yanzu. Na muna ji injiniya. Suka yi ta mamaki me yasa haka ba zai yiwu ba. Kwana uku kacal jiya aka saki wannan interview din. Abin ni kaina ya bani mamaki don na yi hasashen cewa ba yadda za a yi mu haɗu da shi. Kuma haka shi hakan ya auku. A nan bayan na dawo ina wannan magana sai wani ya ce da ni ai Buhari ma ya ce idan ya samu lafiya zai dawo, ba zai je Kaduna ba, direct za a kai shi Daura, shi ya zauna a can ya mutu, domin ba zai je bariki ba a Kaduna. Kila wanda suke kai shi Kaduna sun kai shi ne don a kashe shi. To ka gani duka da ni da shi magana ta mu ta tabbata. Allahu akbar. Injiniya Abubakar Galadima, kafin mu kammala akwai wani abu da ka faɗa ka ce kamar kalmar rashin jituwa kai ko rigimar ku kai da shi ta samo tarihi ne, amma ai daga baya kun dawo kun zama ba ma wanda ya kai ka jini da tsoka faɗan alherinsa. Sannan sai dai watakila abinda za yi mamaki yadda daga baya daga 2011 dai zan ce ka raba gari da shi a siyasa amma ba wai a alaka ba. Ito yan bani na iya ne suka zo. Da can su muke yaƙa lokacin da muke ƙoƙari mu yaɗa Buhari, amma sai suka dako tsalle daga inda suka zo suka ƙwace shi a hannunmu. Abu da yawa ya auku. Yanzu in ka dubi Nasiru El-Rufai, ka dubi Abdullahi Adamu, ka duba Dr. Ahmed Senate Speaker wanda har Buhari ya so ya bashi president. In ka ji tarihinsu na ƙiyayyar Buhari, shi kuma wannan ya bashi ya mai da shi gwamna, wannan kuma ya mai da shi chairman na jam'iyyarsa. Ai kare ba zai ci ba. Unfortunately mu dai abinda muka gani shi Buhari Allah bai bashi hikiman gane masoyin shi ba a rayuwarsa. Da yana da wannan, da akwai waɗansu mutane da ba zai iya mu'amala da su ba, kuma mun yi imanin cewa akwai waɗansu mutane da koda me suka yi masa ba zai rabu da su ba. To amma haka Allah ya kaddara. Muna masa fatan Allah ya gafarta masa kurakuran shi, ya karbi bakuncinsa, ya sa shi aljanna. Don ita mutuwa hanya ce wanda kowa yana kanta. Wanda ya mutu bai saurin tafiya ba, wanda bai mutu ba bai jinkiri ba, kamar yadda na faɗa. Ni dai idan akwai wani abu da yake ji na yi masa ba daidai ba, na nemi gafara a gunshi tun kafin ya rasu. Na faɗa a rediyo ma. Shi kuwa in akwai abin da ya min, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, na ba daidai ba, ko ya ɓata min rai ko zuciya, na yafe masa. Allah ya masa ahuwa. Wato injiniya Abubakar Galadima, zan ce wannan al'amari da ya faru, kamar akwai wasu mutane ma da zan ce ko a wasu jihohi ne har fitowa suke suna ta, ba za ka rasa jin labari ba, suna murna cewa tsohon shugaban Muhammadu Buhari Allah ya masa rasuwa. Amma akwai wanda na ga suna cewa ai murnar mutuwa ma murnar banza. Injiniya, tabbas yadda na ganka har ma zuwa ake ana ma ta'aziya, kai ma cikin damuwa kake ainun. Me za ka ce wa irin wannan yanayi da Najeriya ta samu kanta a ciki? Nasiru, ba daidai ba ne mutum ya yi murnar mutuwar wani, musamman ma shugaba. Dukkan abin da shugaba ya aikata ƙila shi ne
sila aka yi amfani da shi, amma muƙaddari ne daga ubangijinmu. Kuma dukanmu muna fata idan duk ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, idan tamu ta zo muna fata mu cika da imani, kuma muna fata ga dukkan waɗanda muka saba mawa su gafarta mana. In ko muna da wannan hasashe ko neman alfarma, to ai kaga ba za mu yi murna da mutuwar wani ba. Kuma a al'adance ba ma a addinance ba, ai ba daidai ba ne ka yi murna don wani ya rasu, abinda kai ma dole sai ya bi ta kanka. Saboda haka rashin mafaɗi ne, rashin tarbiyya ne ga wani mutum ya yi murna cewa wani ya rasu, musamman ma shugaba. Addu'a ya kamata mai musu, don mu ma in tamu ta zo Allah sa a samu waɗanda za su yi mana addu'a, kuma Allah ya sa ya karbe, ko da addu'an maƙiyanmu ne, in dai sun ce Allah ya gafarta mana. To injiniya Buba Galadima, kusa da ƙarshe akwai abin da watakila zai zama darasi na wannan hirar, yadda mutane za su fahimci yadda ka zayyana tsohon shugaban. Ina jin ka nuna akwai 'yan bani na iya ne da suka kullo daga baya suka shiga cikin tafiyarsa, sai kuma shi kuma watakila gazawarsa bai fiye gano masoyansa na gaskiya ba, yana hulɗa ne da waɗanda suke gabansa kawai. Watakila yana jin abin da kake nufi kenan. Dan adam yake, kuma na ce duk dan adam tara yake bai cika 10 ba. Su irin waɗanda mutane da muka lissafa ko muke gani rayuwarsa masu nema, Allah bai ba su dama ba. Kuma mu ne sojoji dakari da suke gabansa da muka yaƙe su har muka kai su ƙasa cikin ikon Allah, ba su samu wannan dama ba. Amma daga baya don buƙatar kansu suka dako tsalle suka faɗo har buƙatunsu ya biya. Mu ko da muka yi gwagwarmaya da su, muka yi yaƙi da su akan kasu ji masa, mu ko kaga da yake muƙaddari ne, Allah ya sa ba mu da rabo a cikin mulkinsa, ba mu samu ba. Amma ba ma fushi, don in za mu fushi, ai Allahn da yake bayarwa ko yake hanawa shi ya kamata mai fushi da shi, ba wani ɗan adam ba. Duk abin da ya auku a gare ka daga Allah yake. Muddin kai musulmi ba ka da wannan imani, to musuluncinka da imaninka bai cika ba. Yawwa, to injiniya Buba Galadima, na yi imani da Allah, ni kaina na sha dan ce na same ka kai da shugaba Buhari marigayi lokacin tun ana campaign din nan tare da Alhaji Sule Yahaya Hamma. Wani lokacin ma zan ce a motar Sule Yahaya Hamma za ga Buhari nan, mu kanmu yan jarida ma za mu iya tsaye da Buhari a motar ma mu yi magana da shi, ko mu shiga ɗaki inda yake zaune daga mu watakila duk ba za mu fi mu 2-3 ba. Injiniya, tuna mana mutane 7 kawai da za ka ambaci sunansu waɗanda suka fi kusa da Buhari. Bari lissafa. Farko bari in saka cikin injiniya Buba Galadima, Alhaji Sule Yahaya Hamma, sai waɗanne mutane za ka cina waɗanda suka yi wannan gwagwarmaya tare da ku? Wato in ana dara Hausawa suka ce fidda uwa ake. Da muka ga General Buhari, mun same shi da waɗansu mutane abokanansa. Sojoji? Da ma 'yan sanda. Wa'annan abokanansa na farkon fari shine Air Vice Marshal Muktar Muhammad mai rasuwa. Shi ne ABM Muktar da ake faɗa? ABM Muktar Muhammad, wanda ya yi wazirin dutse kafin ya rasu. A dalilinsa da aka yi wa Janar Buhari juyin mulki, ABM Muktar Muhammad ya sa takarda ya ritaya daga soja. Kuma shi yana ɗaya daga cikin mutanen da
ya tattaro mu na musa Buhari a gaba. To kaga shine nake gani na farko. Akwai mutane da yawa. Sule Yahaya Hamma shine shugabanmu a The Buhari Organization, TBO shekara 15 nan da muka yi. Kuma dai ka san dai Buhari da yana bada kuɗi da ya ba ku, ko da ya ba mu. Allah ji kansa. Shi zai je ya nemo abin da ma za mu yi aikin da shi na tafiya, kuma shi zai zubar da girman kansa da mutuncinsa ya je ya faɗi a gaban mutane yana nemo taimako don mai wannan aiki. Akwai Ibrahim Babankowa, akwai Dan Maraya, akwai kuma wai Dan Maraya nan ma ba mawaki ba ko? A'a ba shi ba. Ba shi ba. Akwai Dan Maraya mutumin Kano, yanzu haka ɗansa yana kwamishina na kuɗi a gwamnatin Abba Gida ta Kano. In ka dawo nan inda muke aiki a ofis, akwai Joy Nune wanda ita ta kawo Bakari, ita ta kawo Mike Hamba, wannan babban lauyan nan da babban lauyan nan. Duka waɗannan mutane biyu, Joy Nune wanda ta yi MD na Niger Delta a Fabio ya kore ta. To ai kaga irin kurakuran da muke magana kenan. Yaushe zaka kori wanda kuka yi faɗi tashi tun lokacin da kai ba kowa ba, ka karbi shawarar ɗan jare hujja wanda ya shigo don ya ci abinci. Ai kaga irin waɗannan su ne ake gani kaman 'yan kurakuran da shi shugaban namu ya yi a rayuwarsa. Joy Nune. Akwai abin Oscar Odoji, wanda lokacin da muka cire Hanga daga chairman ya rike wannan tafiyar. Ita CPC. CPC a cikin ba tun ma ba daga tun da farko ba mai CPC ba lokacin CPC. A cikin CPC akwai Hanga, sanata Rufai Hanga, wanda shine ma yayi muka bashi umarni, muka bashi takardu, constitution, manifesto, muka yi masa setting up structure, ya je ya biya kudinsa 100,000 aka samu rajistan CPC. Sabuwar tafiya da kuka ce dama bayan an samu matsala a ANPP kuka bullo da ita. Muka bullo da ita. Akwai Mamman Abubakar Dan Musa wanda yayi sanata, ya yi deputy speaker, abinan senate president a zamanin Shehu Shagari, wanda ya yi speaker a Kaduna ya kori Balarabe Musa. Akwai Dr. Kurfi, akwai Dr. Armayau, Bashir Kurfi, akwai Dr. Armayau, akwai Tijjani Zangon Daura, akwai Sanata Kantibello marigayi, akwai Alhaji Wadanas, akwai wannan Sanata Muhammad Bello, Sanata daga Adamawa, kwanan nan ya rasu shi ma baran nan. To wa'annan ginshiƙai ne a cikin tafiyar General Muhammadu Buhari. Akwai kila wa'anda na manta, amma in kuma taimako na kuɗi, babu wanda ya taimaki tafiyar General Buhari kamar Alhaji Ahmadu Yaro. Shi ya ajiye wa General Buhari albashi daga lokacin da ya ce zo ya shiga siyasa har lokacin da aka ce ya zama president, bai daina bashi kuɗin cefane kowane wata ba. Kuma duk zaben da za a yi sai ya ba da kuɗi. Mafi ƙanƙancin kuɗi da na sani ya taɓa ba General Buhari shine miliyan 200 na zamanin. To mutane da yawa ba za su san Alhaji Ahmadu Yaro ba, amma yana da amfani a faɗi kowaye shi don 'ya'yanmu da ƙannanmu da ba su san shi ba su san gudumawarsa. Alhaji Ahmadu Yaro shi ne mutumin da a 1960
duk Najeriya babu mai kuɗinsa, kuma dukkan ɗan arewa da kake gani yana canji yau na Bureau de Change, to tsatsansa ne, shi mutumin yan leman ne, kuma yana da dukiya, shi ne yake da hannun jari wanda ya fi na kowa a Union Bank, hannun jari da ya fi na kowa a First Bank a 1960, kuma shi ne mutumin da ya saya wa Sardauna da Tafawa Balewa motar Rolls Royce lokacin da za a samu 'yancin kai a 1960. Allah ya yi masa arziki ba dukiya ba, don yana da zuciya. Kuma ana cewa shi ya fara saya wa Murtala Muhammad mota, shi ya fara saya wa Yar'adua mota, shi ya saya wa Buhari mota na farko, shi ya saya wa Babangida suna yaran soja. Yana Legas in ya zauna akan kujera kamar yadda muke interview din nan, dukansu a ƙasa za su zauna. Kuma mutum ne mai tawali'u, mutum ne mai addini, har ya mutu yana da shekaru 96 ya rasu, bai daina sallah 5 a cikin jam'i, in ba dai ba a cikin jirgi yake ba, kuma a tsaye ba. Shine mutumin da ya gina waɗansu gidaje a Lagos, ban sani ba ko ka sani, 1004. Na jin labarin su. To shi ya gina su. Rukunin duk gidajen nan. A Dubai, a Pal Jumeirah, irin gidan da Atiku yake da shi a cikin ruwa guda 10 yake da su. Yana da gidaje a Switzerland, yana da gidaje a New York, yana da gidaje a London, yana da gidaje a Paris, yana da gidaje a Jeddah. Allah ya yi masa dukiya, kuma ya taimaka wa al'umma. Mutumin da dai ya gina sana'a yau shekara 65, har yanzu wannan abin nan bai karye ba na 'yan Bureau de Change din nan, domin duk abin da aka yi wa 'yan canji ai gani ake 'yan arewa ne suke da yawa, karfi da yawa a ciki. To duk tsatsarsa ce, don shi ya fara wannan sana'a, ya kawo Habibu Fari, ya kawo Habibu Baki a cikin wannan sana'a, ya ɗebo 'yan garinsu, 'yan leman, har yanzu ma su ne suka fi kowane jinsi ko dukkan waɗansu 'yan gari yawa a cikin wannan sana'a. 'Yan Jigawa. To shi ya ba da gudumawa fiye da yadda kake zato a tafiyar siyasar Buhari, ko da yake kamar yadda ka sani, kamar mu, shi ma kafin ya rasu shekara 3 ko 4, kalamansa ba su da kyau, domin ya tunkari Buhari a kanmu da ni da Sulhamma. Buhari ya nuna masa ba abin da ya haɗa mu, amma kuma ya ƙi mana komi, bai ji daɗin haka ba. Injiniya Abubakar Galadima, ban ji ka kira sunan Kanar Hamid Ali ba a cikin tafiyar nan. Ai su wayannan mutanen baya ne, zuwa su kai cin arziki. Chief of Staff. Ai an kawo shi ne, Mamman Daura da Mahmud Tukur sun kawo shi ne na a rage mana ƙarfi da fawa a cikin tafiyar. Shi yasa suka kawo shi, suka sa a gindin Buhari. Yau ya zo, duk mutanen da kake ji suna irin wayannan maganganu, kawai ka rabu da su, muna kallon su ne. Ai ba su isa ba a lokacin da mu suwa ne. Yawwa, to injiniya, mu kuma ko rufe da wannan kafin na ce a ƙarshe wace shawara za ka ba, kuma ya kake hango Najeriya a nan gaba bayan rasuwar Buhari? Sun ce injiniya, wai a takaice kalma ɗaya ko biyu, menene a takaice haɗa ka da tsohon shugaba? Akwai wani ɓoyayyen al'amari ne tsakaninku da shi da ya sa kuka samu wannan saɓanin, ko kuma menene? Ai babu wani saɓani, 'yan uba ne suka shiga tsakani, shi kuma ya zauna a kai domin babu hujja. Akalla dai babu hujja shine abinda Alhaji Ahmad Yaro ya gaya mana, ya zauna da shi, ya yi magana da shi, abinda Ebe Mutar ya gaya mana zai tafi London kafin ya rasu, ya je ya same shi, ya ce za su ji kunya idan ni da Sulhamma a gwamnatin Buhari ba a ga muna kaiwa muna komowa ba. To ya gaya musu babu, amma kuma bai ɗauki mataki ba. Kaddara ce daga Allah, ba mu da rabo, ba yadda wani zai, ko da ma yana ƙaunar mu ya mana wani abu. Saboda haka shi yasa muke cewa mun yafe, in ma akwai wani abu, in akwai wanda za mu iya ɗora laifi, kaga dai ba za ka iya ɗora Allah ba, amma abinda Allah bai yi ba
babu ɗan adam da ya kamata yi, amma akwai darasi ga shugabanni. Mutuwar General Muhammadu Buhari menene darasi? Kaga dai yadda Buhari ya yi mulki na soja da yadda ake jin tsoron shi, kaga yadda ya mulki na farar hula shekara 8, to gashi Ubangiji cikin ikonsa lokaci guda babu tsammani kwatsam aka ce babu shi, gashi muna gani aka sashi a rami yau, an gama da chattarsa, babinsa an gama da ita. Saboda haka darasi shine duk shugabanni su mai da hankali, su san cewa akwai Allah, su san cewa akwai ranar da za a ce su ma babu su, za su tarar da mahaliccinsu Ubangiji. Saboda haka su gyara mu'amalansu da al'umma, su shugabanni su gyara mu'amalansu da al'umma. Shugabanni su san cewa wannan mulki aro ne Ubangiji ya ba su na wata surarsa, ba ƙarfinsu ba ne, ba dukiyarsu ba ne, ba iyawarsu ba ne, muƙaddari ne Ubangiji ya riga ya rubuta kun fa yakun sai sun yi. To dukiya bai da wani amfani da ya wuce mutunci da daraja. Kamar yanzu kaga nan ba ni da mulki a hannuna yanzu, billahi la ilaha illa huwa, abinda yake account ina na maka magana 6,000. Ingila kuma nake so in je in halarci saukan yata, amma Allah zai yi. Kuma dukkan yanzu in muka tafi da kai kasuwa ko wani hotel a farfajiyar, za ka ga yadda mutane za su yi dafifi, kowa ya kai daga mutuwar Buhari nan zuwa yau da maganganun da na yi, in ka ga irin saƙonni da ake aiko min, ko in yi hira mutum 100,000 su dubi hiran nan, babu mutum ɗaya da Allah wadai. To ai menene shugabanci? Gashi dai gidana ni ba kowa ba, kana jin irin yadda mutane suke a waje da irin motocin da suke tare. Wani mai mulkin ma ko gwamna ba shi da irin wannan taron a gidan shi. To me nake bukata wanda ya wuce wannan? Allah sa dai mu cika da imani, idan mu kanmu ta zo, Allah ya karbi bakuncin mu, kuma sauran shekarun da muke da su ko watanni ko kwanaki, Allah ya shirye mu akan daidai, mu bi abubuwan da ya ce mu yi har mu tadda shi yadda zai mana ahuwa, domin babu mutumin da aikinsa kadai zai iya sa shi aljanna, sai dai rahamar Ubangiji. Saboda haka shugabanni wannan ya zama darasi gare su. Babu dai mutumin da ya fi Buhari sau biyu yana shugabancin Najeriya, yayi na soja, yayi na farar hula, yau babu shi. To su ma ba su wuce haka ba. Injiniya Abubakar Galadima, karshe gaba daya, ni dai na san ya wayo na, ban zauna a zamanin mulkin marigayi a Ahmadu Bello Sardauna ba, ban ga wanda suke so ko suka mara baya irin marigayi shugaba Buhari ba. Shin a gaba a irin wannan hangen naka za a samu wani mutum da zai irin yanayi na Buhari har irin wannan farin jini? To ba ka cire imani abin nan daga ikon Ubangiji. Mu ba almusawwir ba ne, ba za mu san abin da zai auku a gobe ba, amma a hasashenmu na ɗan adam yana da wuyan kuma ba wani abu ba ne. Shi wannan mulkin General Buhari ya jawo abu da yawa. Talakawa da mu kanmu mun tsammaci abubuwa da yawa wanda Allah bai kaddara an samu har mutane imaninsu ya raunana ga su sadaukarwa wa wani ɗan adam da zimmar cewa idan ya samu su ma za su samu. Tunda dai inda ya sadaukarwa ne, al'ummarmu
ta arewacin Najeriya musamman musulmi ba abinda ba su yi wa Janar Buhari ba, amma Allah bai kaddara za su gani a ƙasa ba. Saboda haka a samu mutumin da yake da karizma har ya dawo da imanin mutane a kansa zai iya yiwuwa, amma na tabbatar maka akwai wahala. Su kuma al'ummar tamu ya kamata su kai hankali nesa. Kuɗi ba shine komi ba. Duk mutumin da ya baka kuɗi, duk wanda ya ci ladan kuturu ya masa aski, sai ya masa aski. Saboda haka dukiyar da ba za a baka ta biya maka bukatan yau da gobe zuwa shekara 10 ba, to bai kamata ka zub da mutuncinka ba a kai. Injiniya Buba Galadima, ina jin watakila ka tsaya nan. Muna fatan Allah ya ja kwananka ya kuma kawo wani ƙarin canji na rayuwa, kuma in mun samu wata dama yadda muke jin daɗin hira da kai koyaushe muka neme ka, Allah ya sa ka ci gaba da zama a haka kofar ka bude koyaushe. Yawa, to mun gode kwarai da gaske, muna ma taziya. Assalamu alaikum.